Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nura Haruna Mai Karfe, CEO na Mai Karfe Online TV. A yau zan yi magana ne dangane da abinda naga ana tattaunawa akan kes din dan majalisar dattawa, wato al'amari ne na siyasa na kes din dan majalisar dattawa mai suna Elisha Abu daga jihar Adamawa, wanda ya tafka wani mummunan abun kunya na rashin sanin yanci ko na rashin sanin darajar dan adam na marin wata mai saide-saiden kaya. Duk da dai ko ma dai mai take saidawa bai shafe mu ba, amma dai ya kamata a ce ya mutunta wannan baiwar Allah da aka ce ya ci zarafinta kamar yadda hotunan bidiyo suka nuna. To a zahirin gaskiya irin matsalolin da suke biyowa baya tabbas ba su mana daɗi ba matsayin mu na mu matasa masu tasowa. Kamar yadda na ga wasu martanoni da yawa akwai inda suke ta challenging din wai shin haka ne mu matasa idan mun zo siyasa za mu rika ɗaukar irin waɗannan munanan matakai da sauransu ne, har ma wasu na nuna kamar ma a hana matasa wannan not yon tron din da ake cewa tsarin da zai baiwa matasa damar shiga harkokin siyasa. To abinda su waɗancan waɗanda suke ganin cewa bai dace a bar matasa su shiga harkokin siyasa ba su gane ba shine shin kawai laifi da saboda mutum da ya shiga harkokin siyasa ya lalata harkar siyasa sai a ce shi kenan mu matasa ba za a bamu dama mu ci gaba da dama a harkokin siyasa ba? Wannan ba shi bane abin da nake ganin ya kamata yi na farko a hukunta sa, na biyu kuma a ɗauki matakin hana afkuwa hakan gaba, shine hukunci kenan da za a masa akan abin da ya mawacan. Mu dawo batun harkokin siyasa, shin idan aka ce mu yanzu ba za a bamu siyasa a wannan matakin na wannan ƙananan shekaru ba, su gaba suwa za su mulki ƙasai, ko in ce suwa za su jagoranci al'umma? Wannan ba daidai ba ne a rika mana kuɗin goro. Akwai waɗanda an kama su da munanan laifuka ta a cikin dattawan nan, mun yi musu jam'i mun ce da haka siyasa take. Wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, ya kamata a rika kula, a rika gyarawa, musamman a rika gyara harshe wurin irin kulawa da me za a faɗa wurin martanoni. Wasu ma da na ga yadda suke martanoni yadda ka san dama jiran mu suke yi. Dan akwai waɗanda na karanta comment da rubuce-rubucen su, wasu ma na kalli bidiyoyin su, na ga irin abubuwan da suke cewa akan ai matasa dama ba mu da hankali waye. To sai dai in kai da kake faɗan ne baka da hankali, mu muna da hankali. Kuma shugabanci da gwargwado idan ba a koya mana ba yaushe za mu iya shi? Sai lokacin da muka tsufa sannan za ku ba mu jagorancin? Wannan ba daidai ba ne, abu ne da ba zai yiwu ba. Kuma siyasa, ina kira ga matasa ku zo a shiga siyasa a natsu, a yi ayyuka na hankali. Idan wani bai da hankali bai yiwuwa ka zo ka ce kowa ma bai da hankali. Akwai wani something wani tsohon gwamna ma da ba zan kama sunan shi ba, tunda harka ce ta abu ne da ya zubar da mutunci, duk da ya yi martani shi ma na rashin hankali. Ya yi abin da bai dace ba a matakin shekaru ma na dattijanci, na abin da zai zubar da kima da sauransu. Mun ce duka dattawan 'yan siyasar Najeriya haka suke? Sai mu yanzu dan wani ya zo yi wani abu misali duk da abin bai dace ba goyon baya muke wasan nan za a mana kuɗin goro. To siyasa yanzu muka fara shiga kuma za a ci gaba da yin ta da mu insha Allah. Kuma muna roƙon Allah ya bamu shugabanni na gari da kuma taimaki Najeriya da 'yan Najeriya. Shi kuma muna kira ga hukuma ta hukunta shi wannan dan majalisa da ake ce ma Elisha Abu daga jihar Adamawa kenan. Kamar yadda har 'yan jam'iyyar sama da yawa ta PDP ba su goyi bayansa ba, hakan mu ma da sauransu da sauran 'yan gama garin jam'iyyu, tun da mu ba jam'iyyu gari ba, matasa ne dai masu buƙatar ci gaban ƙasa. Kuma siyasa ni irin comments ma da na gani suka sa ni ina son ma in shiga siyasa, ma'ana in shiga siyasa mu shiga adama da mu ta harkoki ta bangarori da yawa, ba ma'ana wai mu fito a matsayin wasu shugabanni, a'a mu dai goyi bayan waɗanda muke ganin nagari ne waɗanda za su gina mana al'umma, saboda kowanne zaka ga da irin choice din da yake da shi na rayuwa. Muna fatan za a rage irin kalaman da ake amfani da su, kuma a daina cewa wai matasa idan muka je matakan nan da wannan dan majalisa ya je wanda ake gani shine mai ƙananan shekaru a majalisar dattawa, kowane matashi haka yake. Mu ba haka muke ba. Idan wani bai da hankali bai yiwa kai ma kowa jami'i ka ce bai da hankali. Mu matasa ne masu buƙatar ci gaban ƙasar mu. Da fatan Allah ya taimaki Najeriya da 'yan Najeriya kuma tabbatar mana da alkhairi a ƙasar nan. Muna fata za a yi mana kyakkyawar fahimta kamar yadda muke kyautata zaton mu ma muna ma 'yan siyasar mu da sauran shugabannin mu fahimta ta gari mai kyau. Allah ya mana jagoranci. Sunana Nura Haruna Mai Karfe, CEO na Mai Karfe TV. Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kuma zaɓa mana shugabanni na gari. Shi kuma muna kira ga hukunta shi. Wannan shine sakona a takaice.